ne kaji dan baba da bukari da Allah ce ni ke bai wanda ya zaba komai nufi na Allah ne kaji dan baba in rabbi ya nufa kai ne bawansa ba za ya kwace ba lokaci ba ne ba za ku gane ba kama da wani ni na san ba ta yi wanan ba kafin shara da kanka akwai wuya babba kalubale sai ka samu kafin ka zan babba idan tauraro ya leko ba ya ki haske ba da shi na Allah shi ne kai wa kuyo duba idan rana ta bullo hannu ba za ya kare ba hankali jariri shi yake zama babba rabon kai yaran sai ka ci ko kifi kun haƙa rami kun fada gashi zurfi biyo fatan kai nan duniya zai fi gwarbewa rudin duniya ko guje zamba gaban kwado yana a ƙasa san maje magu mai laifi ni na san shi ake yin bugu duniya budurwa cewa wa bai gane ba mai da kwanciyar duniya baka yi dacewa na fara samun kalubale ba za na irga ba ala da manzo muka rike ba za mu tabe ba mai nufin shiri kan moto baka cirewa ba dukan jarabta akwai nasara ciki yau duba rabbi ya baka bawa ba za ya kwace ba mun bar kunan gun masoya dan akwai shiri babba abba STK ga abakar MZ dan baba